danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Ga can zama da kan in haifi diyar a ciki na kace ni za ka aika ce in kira ma yata wannan wani irin rayuwa ne. Ba za ka je wani kai kake magana koya ne kai ka san ko ni waye kuwa ni ne shaga mu anan kowa munya da yara matasa kowa tsoro na yake kai hukuma ma ne ma na ba za ka je wani ko haba jama'a kamar ina ga dadin ke tara wannan wace irin rayuwa ce dana yaushe ka zo ba sun out yau ne iso gida. Alhamdulillah yanzu wani yaro ya gama cin mutunci a kofar gidan wai ni yake aika in zo in kira masa kanwarka. Hure uba. oh the baby